Delphi Production. Fitar duka bayi yar mamudu sirrin gidaje dai gidan da ba fadi makan gode ko biye ne a ciki. Fitar duka bayi yar mamudu sirrin gidaje dai gidan da ba fadi makan gode ko biye ne a ciki. Fitar duka bayi yar mamudu sirrin gidaje dai gidan da ba fadi makan gode ko biye ne a ciki. Bismillah ya alhamdulillah ya Allahu rabbi yarje yaban na rubuta na karanta da harshen karabi ya zama ya dace da faɗinka da annabinka habibi cikin faɗin fadima in faɗi girma martaba da mulki. Fitar duka bayi yar magudu sirrin gidaje dai gidan da ba fadima kan gode ko biye ne a ciki. Salati salami kara aminci har da tsira ga wanda ya zo da alkhairi ya zo da bishara. Al-Mustapha kashi fulkuma mai kauda larura a sada matansa har da sahabbai sun haɗe daga maliki. Shehu Tijjani mai girman da har a yau ba sani ba dan Fadima dan Ali girman ka sai da jallarar ba da bayi barhama in ya sirri ne na dan suwai ba maulan mu shehu kwaini gatan mu ne kuma sarki. Fitar duka bayi yar mabudu sirrin gidaje dai gidan da ba Fadima kan gode ko biye ne a ciki. Baban su shehu ina kwana ya haƙuri da halina na zo ni zan yabo gun faɗi mazara ne ummanana mai martaba da cikar girma kada ni ya sirrina don martabar shehu kwai na ƙara mun isa abin tsarki. Assalamu alaikum sharfa'u ya binta nana mai sanki ne ya zo da baitotin sa na so kuma da kauna faɗin makare ni sirrin soyayya ki haska karaina da abin da na zo ni zan furta ya zama na yi da sauri. Fitar duka bayi yar mabudu sirrin gidaje dai gidan da ba faɗi makan gode ko biye ne a ciki. Fitar duka bayi yar mabudu mai kyau da suna kaunar kire ba ce a gare mu Fadima binta nana Allah yana kishin mai san ki Fadima ummanana ni ma ina roƙo ki ban sutura ki kare ni tsarki. Zuciyar da ba Fadima kan gode ya yan uwana domin fa ba annabin Allah ba Allah yan uwana kaunar ta riba ce a gare mu dukkanin dangina kowa ya kama zara Fatima wanda ta zamo sarki. Fitar duka bayi yar mabudu sirrin gidaje dai gidan da ba Fatima kan gode ko biye ne a ciki. Kaunar ki riba ce a gare mu Fatima allawiya shamsiya ya zakiya madaniya ya makiya batula kyakkyawa ce matar Ali allawiya komai na samu take faɗi mazara mai cikar sarki. Labbaiki alfaharin annabi ta kamar talla sarki labbaiki mai kyawun hali matar Aliyu sarki labbaiki kasetar rama komai da ke da sarki komai yana gunki Fadima umma abi hadiya ga sarki. Fitar duka bayi yar mabudu sirrin gidaje duk gidan da ba Fadima kan gode ko biye
Fatima, babu arziki ba martaba bayan da muka rama. Allah yana kishin a taba masa sayyida Fatima, annabi na santa diya ka Khadija mai cikar mulki. Alhamdulillahi a nan kun zan tsaya yan uwana, maina na faɗin bane karamin kolo ya ikiwana. Roko kumin addu'a na ƙaunar Fatima ummana na, dan isar Alhassan da Husaina Amin masu kyau da sarki. Mai fitar duka bayi yar Mahmud sai da gidaje, duk gidan da ba Fatima kan gode ko biye ne a ciki. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Allah makagin jariri wataran ya sashi ya zan babba. Makagin san mai harkar sai mai ruwa da iska ya rabba. Mai baiwa duka leta baya nema gurin kowa duba. Allah yana roƙon ka kamun bai dukan ya zan bai yi kuri ba. Salatul Fati da jawara ga mai matsayin farko da karshe, sai dilhojo da bulkasu mai ceto ranar karshe. Salatin yayi ta gudana gwargwadon girma da buwayar shi. Sharafawu kai mai tsainin duk yabo na ya zan bai fatsaya ba. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Shehu Tijjani dan Fatima dan Ali mai kyan suna, zikan Muhammadu wanda ya bi ka wannan ba ya tsallake barna. Barhama baban baira wanda ya so ka tabbas bai kuna. Masu zikiri da salati shehu kwai niyar je in sa dan ba. Babansu shewa la ya tsaya maka dukkanin al'amuranka, dan isar shaubar hama dan akwai na kikar sirrinka. Makiya su zan fadawa tun da Allah karge zatinka. Daura mu je maulaya ga yaban shirafa uku duba. Shirafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Shirafawu yayan Fatima to kaunar ku ba a misaltawa. Duk lamarin ku na Allah ne masu girma ranar tsaiwa. Ba a rike kwata ɗe ko ba fitila ne masu haskawa. Shirafawu ku mai shaida a gaban shugaba ba dan ni ba. Sharafawu yayan Fatima to yayan Ali son ku muke yi. Kaunar ku alkhairi wanda Rabbu ke sawa a cikin bayi. Ba a rike kwata ɓe ko ba fitila ne masu kyan yanayi. Kaunar ku ya dace ga duka wanda ya so kuma ba wai ba. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Allah yana kishin abinda annabi ke so kulliya. Sharafawu annabi ke so ya'ya ga Fatima ta alawiya. Kaunar ku ya dace ga wanda ya so ku tabbas ba ƙarya. Ni dai ina kaunar ku mun shaida arin ba dan ni ba. Allah ya tsarkake zatin ku da siffar ku ƴaƴan Fatima. Ni dai ina kaunar ku ƙara ban sirri kuma mai girma. Ba dan halina ba dan Shehu Tijjani bulhumma. Ni dai ina kaunar ki Batula ki bani ba dan hali ba. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Sharafawu domin Fatima to dan shugaba ba dan ni ba. Yasu mai na Fatima ne ya zo gaishe ku ba wai ba. Kula da ni ku tsaya mini ku ban sirka ku ban haiba. Dan martabar Shehu Tijjani wanda san shi ba wai wasa ba. Sharafawu yayan mabaruka kaunar kuri ba ce babba. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa. Bismillah rabbi Allahu mai yanda ya so da kowa. A cikin ikonsa ya yi rani da damuna ya ba mu ruwa. Ya lafiya da rashin sa
ya sanya so jikin kowa, san wanda ya zarce dukkan halittu har da annabawa. Salatul fati Allah lima ukule ka gun sarki, saka alihi sahabbansa shirafa uzarkakar sarki, sabon da sayyada zara mai san suna kan tafarki, hanyar su ce hanyar Allah wanda ya bar su ai zai bacewa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa, shehu tijjani kafi sani ya sane ka dakuna zima, barhama abdul ilahi adami ka sayyidul umma, baban ma abdullahi sirri na sayyidul umma, shana muhammadu datti mai haƙuri mai raba kowa. Assalamu alaika fasihu kadara ta annabawa, kowa yana kasan kaya shugaban duka annabawa, kai ne hakikar samu mai haƙuri mai tuli na baiwa, ƙaunar ka ne bace ya annabu ya kyakkyawa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa, annabawa gaba ɗaya sun zo don shelar ka nema, duba cikin Ali Imran zaka ga ayan mai girma, Allah ya ɗau alkawari da annabawa suna da girma, amma fa girman namu ya wuce dukkanin annabawa. Assalamu alaika ga darar Nuhu ta kamata Musa, assalamu alaika ga darar Shesu sirri da Isa, assalamu alaika muradin Ibrahim Yunusa, kai kaɗai ne na zaba babu kamar ka duk annabawa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa, annabi sarki Allah sarki yan uwa babu maraba, din sha'ani na annabi na a cikin Allahu rabba, najiran da ya yi jifa Allah ya ce ba shi ya yau ba, wannan batun da mamaki Allah da annabi yan uwa. Ya abul kasim ya takamar dukkan mursalawa, kaunar kariba ce a gare mu shugaban mu kyakkyawa, ba wanda buri a bayan kaunar ka ya shugaba mu baiwa, ni dai ina kaunar ka kara mun sutura da baiwa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa, ya fase wani lisani annabi ya aidul huyuni, kamar duka bayi kaunar ka ne na yo yake ne, Allah yana kishin a taba maka kai fasihul lisani, wallahi shi ne sirri sirri duka annabawa. Dan faɗi ma da na ne a daɗa mani suturar sankani ba, mai na faɗin mane mai yawan lalaci ba himma, sai sanka ya shugaban rama abban na faɗin ma, domin Hassan da Hussein ya ƙara min sitira da baiwa. Mai gidan annabawa kafi kowa da kowa, dan isar shehu tijjani a daɗe da sirrin yabo, dan fito domin satehu a ƙaran sirri zubo, dan isar baban shehu dattijaban rabo, dan na kwai muradi na sirri mai raba wa kowa.